domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata. Gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV. Ƙoshin wahala kashi na 25. Godiya na yi mata, na yi shiru ina tuno labarin da Hajiya kaka ta sha bani. Gaskiya zancen Anta Halisa akwai lauje cikin naɗi ko kuma saran ɓoye a cikin wannan maganar tata. Abin da Kairat bata sani ba shine Bilal yana matuƙar santa a lokacin da tana ƙarama sosai. Dan tun haihuwarta yake cewa maman Kairat idan ta girma za ta bashi ita ya aura. Sai dai kowa ya ta yi masa dariya ana ganin ƙuruciya ce. Aƙalla Bilal ya bawa Kairat kusan shekaru 15 sanda aka haifi Kairat ɗin ya fi shekaru 14. Tun tana ƙarama yake masifar santa. Dan shi fa a cewarsa ba zai auri mace fara ba dan shi ya gaji da ganin farare. Duk 'yan gidansu farare ne ƙaƙal. Kairat ita kaɗai ce ta fita zakka. Baƙa ce kalar mahaifiyarta amma baƙinta mai kyau ne. Gashi tun tana ƙarama tana matuƙar burge shi sosai. Ba ta yarda da kowa sai Bilal da kuma Hajiya kaka. Sai su yi ni a sashen Hajiya kaka. Idan suna hira yakan tambayi Hajiya kaka cewa idan Kairat ɗina ta girma ita zan aura. Kaka za ki bani ita? Hajiya kaka sai dai ta yi dariya. Tana jin daɗin hakan har cikin ranta. Takan ce masa haba Bilal me zai hana kuwa? Ai ko uwarta Inyamura bata isa ta hana afkuwar hakan ba. Ganin irin son da Bilal yake yi wa Kairat ya sa su mama Ikilima bakin ciki sosai. Su ga nasu 'ya'yan ko kallon su Bilal baya yi. Sai wata Kairat yarinyar ma baka wacce 'ya'yansu suka fita komai. Dama kuma su Nadiya sun girma Kairat amma da watanni. Wata 7 ne a tsakaninsu. Rashida da Kairat kuma wata 3 ne. Rashida ta girma Kairat da shi. A cikinsu dai Kairat ce ƙarama. Don bayan maman Kairat ta haifi Salim sai da ta yi shekara 8 sannan ta haihu. Har ma an fara tunanin ko ta gama haihuwar kenan. To cikin ikon Allah sai ta haifi Kairat. Bayan Kairat ɗin ma ta sake haihuwa ta haifi Mahir. Tsakaninsu da Mahir shekaru 3 ne. To su mama Ikilima fa ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka wuce wurin boka don a raba Kairat da kuma Bilal. Ya tsane ta irin tsana mai yawa wacce ko inuwa ɗaya baya son su haɗa. Ai kuwa hakan ce ta faru. Bilal ya fara canjawa Kairat kusan abin da yaro ya saba da shi. Tana ganin shi za ta yi wajensa shi kuma ya ture ta ya tashi daga wajen. Har Hajiya kaka ta gane hakan. Tun daga nan ta hana Kairat zuwa wajensa ko tana kuka wai a kai ta gunsa. Sai Hajiya kaka ta hana ta. To wannan shine musabbabin tsanar Kairat da Bilal ya yi. Wanka na shiga wankan da a tarihi na ina tunanin ban taɓa yin irinsa ba. Na gursu sosai sai da na yi kusan awa ɗaya cikin bathtub wanda na cika masa turaren wanka. Dama gama al'ada ta kenan. Na yi wankan tsarki na haɗa ganyen magarya. Na yi tsarki da shi na wanke jikina fes. Gashina na wanke shi na busar da shi. Sannan na fito ɗaure da towel. Ina goge kaina wanda na wanke shi. Turus na ja na tsaya ganin mutum a bakin gadona. Daga shi sai boxer sai singlet a jikinsa. Mutuniyar kufa. Jiki ya fara rawa mamaki ruɗani duk suka cika ni. Tuni wannan kwarjinin ya bayyana akan fuskarsa. Kashin ƙirjinsa da nake gani ba ƙaramin haukata lissafi na yake yi ba. Na murɗa ƙofar banɗakin zan koma sai kuwa ce a'a ina za ki je? Dawo mana ke da ɗakin ki ni tafiya ma zan yi. Ya faɗi hakan yana tashi. Turo ɗan ƙaramin bakina na yi sannan a hankali na fara tafiya. Don towel ɗin da na saka very small ne. Ya yi guntu don da ƙyar ya rufe ni. Na koma gaban madubi ina wani muzurai. Sai na hango shi ta cikin madubin yana tsaye. Yana kallo na tsoronsa sosai na je. Yadda na hango shi kamar wani ɗan rastilin. Duk cikinsa a wani mummurɗe da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ce da ni mara kunyar ƙarya kawai. Yana faɗar hakan ya fita. Na dafa ƙirjina wanda yake kai kawo. Anya kuwa zan iya wannan? Anya kuwa zan iya wani jan aji yanzu? Wallahi da na gan shi sai na ji irin natsuwata duk ta shige. Da ƙyar na yi controlling ɗin kaina. Na shirya cikin wata doguwar riga amma ta atamfa. Ko da na kalli kaina sai da na yaba saboda yadda ta amshe ni sosai.
komai ya zauna a muhallinsa. Na zauna na shirya ɗauri na Zara Buhari. Ya yi mini kyau sosai. Na shafa hoda na gyara girata na shafa lipstick. Leɓena ya yi kyau sosai. Dama ga da ɗan ƙaramin baki. Na samu wani ɗan takalmi na high heel mai igiyoyi wanda yake kalar kayan green da kuma ja. Na feshe jikina da turaren da Anty Halisa ta haɗa min. Tuni na fara wani irin ƙamshi mai daɗin daɗaɗawa. Tun kafin na iso gun ƙamshina ya riga ni isowa. Ya ware manyan idanuwansa ya tsira mini su. Tuni na ji ina neman gurɗewa saboda takalmin da na saka. Wow! Na ce a zuciyata. Shi ma wanka ya buga da wata ɗanyar shadda ruwan sky blue. Ta yi masa matuƙar kyau kamar ka ɗauke shi don gaskiya ya Bilal babu laifi ya haɗu. Ban san ina kallon shi ba sai da na ji ya ce, "Yi a hankali dai kada ki faɗi, kin wani tsura min idanu da wasu fici-ficin idanuwanki." Hararsa na yi, na murguɗa mai baki na wuce dining inda na shirya abincina. Na buɗe na zuba a plate na fara cin abincin nawa cikin nutsuwa. Sosai ya ƙura mini ido har na tsargu. Na ɗago na kalle shi sai kuwa ya ce, "Ni ba za a bani abincin ba?" A hankali na fara zuba masa, ko kafin in ƙarasa zuba masa ɗin ma har ya iso inda nake. Sosai numfashinmu ya haɗu waje ɗaya. Ya tsuguna a gabana ya ɗauko plate ɗin abincin ya ɗebo loma ya miƙo min. Na kau da kaina gefe ina wani ɓata rai. Ya ƙara ɗebowa na ƙara kaucewa. Na ce abincin ya yi. Ban yi tsammani ba kawai na ji an yi sama da ni. Sai babban ɗaki wato ɗakin yayan Bilal. Sai wani shure-shure nake yi amma shi ko a jikin shi. Rashin kunyar Kairat ma sha'awa take ba shi. Ai kuwa da ƙulla a raina sai na tafka masa rashin mutunci. Ba zo inda nake so a zo ɗin ba. Akwai dai lokaci amma yanzu zan nuna masa duk abin da ya baka tsoro wata rana shi zai baka dariya. Bai ajiye ni ko ina ba sai akan kyakkyawan gadonsa da sauri na tashi cikin tsiwa. Na ce, "Haba malam, saboda me za ka wani ɗauke ni kamar 'yar tsana? Don Allah ni ka daina shiga harkata." Murmushi ya yi irin na gefen baki. Sannan ya ce, "A'a, ni fa ban shiga harkar ki ba. Ke ce kike shiga harkata. Ni yanzu ma fitar min a ɗakina." Wani kallo na aika masa. Sannan na yi hanyar waje. Na saka hannuna da niyyar buɗe ɗakin amma na ji kamar an rufe ƙofar. Ƙarar makulli na ji, alamar makullin yana hannunsa. Na juyo na harɗe hannuwana a ƙirji. Ina yi masa kallon ba ka da wayo. Dan ni ma in nuna masa na iya raina hankali, sai na zo na zauna a bakin gadon na harɗe ƙafafuwana waje ɗaya. Shi ma yadda na yi hakan ya yi. Sannan ya ce, "Kairat," cikin voice ɗinsa mai daɗi. A hankali na juyo na kalle shi. Sannan ya ce, "Haƙiƙa kafin a samu mace kamar ki za a daɗe, ba a samu mace irin ki ba Kairat." A hankali na juyo na kalle shi. Sannan ya ce, "Haƙiƙa kafin a samu mace kamar ki za a daɗe, ba a samu mace irin ki ba Kairat. Na kasance mai cutar da ke da kuma shiga haƙƙinki amma ba ki taɓa buɗe baki kin ce mini kina son haƙƙin naki ba. Don Allah ina neman yafiyarki. Idan har ba ki yafe mini ba, ba zan taɓa gamawa lafiya da duniya ba. Don Allah ki yafe mini." Kallonsa na yi sosai ina mai mamakin maganarsa. Na ce, "Yaya Bilal, ni fa ba ka yi mini komai ba, ban kuma ce ka yi mini ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Yanzu dai buɗe mini ƙofa in fita saboda bacci nake ji." Na faɗa hakan cikin shagwaɓa wacce ta zame mini jiki. Matsowa ya har inda nake. Ya tsuguna a gabana ya ɗago haɓata sosai ya kalle ni cikin ido sannan ya ce, "Kairat, na san abin da na yi miki da zafi da kuma ciwo. Amma don Allah ki yafe mini. Na rasa me ya shiga ƙwaƙwalwata a lokaci ɗaya. Na ji na tsane ki alhalin ba ki mini komai ba. Kairat, ni na nuna miki so tun kina ƙarama kuma na tafi na bar ki da shi. Shi ya sa har kika girma da sona." Da sauri na ce, "Wa ni? A'a, ni fa ban ce ina son ka ba. Idan ma ka taɓa jin hakan to ƙarya ne. Amma ni ban ce ina son ka ba. Don Allah ka bar ni in tafi." Na faɗi hakan ina tashi tsaye. Je kawai nan ya sure ni baki ɗaya ya ƙara ajiye ni a kan gado.
Musurai sosai na fara yi don na riga da na saka a cikin zuciyata ba zan sauko kamar yadda yake so ba. Ya shige banɗaki abinsa, sai gashi ya fito daga shi sai tawul ya kalle ni sosai na kau da kaina gefe don baki ɗaya na ji zuciyata ta karye. Akan Yaya Bilal sam ba zan iya wani fushi da shi ba, amma da na tuno nema wa kaina 'yanci nake yi sai na share shi. Ban san lokacin da ya ƙaraso inda nake ba, ya ce maza ki tashi ki je ki yi alwala mu yi sallar nafila mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan ranar. Kairat ɗin Yaya Bilal ta auri yayanta. Hararsa na yi sannan na ce wace rana kuma kake magana a kanta? Ai ni tuni na manta da wata ranar aure. Wata na ɗaya har 2 a gidan nan, amma ka ce wai in tashi in yi alwala? Yaya Bilal yanzu duk ka manta cutar da kai mun? Ka wuro nan ma ka mayar da ni kamar mai aikin gidanka? Sai da ka gama cin amarci da amaryarka sannan ka ce za ka dawo guna? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan yarda ka raina min wayo har haka ba. Ka koma can wajen matarka wacce kake so, ba ni Kairat wacce ka tsana ba. Don haka don Allah ga hanya ka fitar min a sashi na. Na faɗi hakan cikin dauriya, kuma fa da zai fita ɗin da ban san halin da zan tsinci kaina ba. Dauriya ce kawai. Murmushin nan nasa mai tsayawa a zuciya ya mini, sannan ya ƙaraso inda nake ya ce, Kairat, ba zan gaji da roƙar ki yafiya ba. Ki yafe min don Allah. Ban san ni ma me yasa ne miki hakan ba, amma wallahi tallahi da za ki buɗe zuciyata a yanzu, da babu abin da za ki gani sai son Kairat fal a cikinta. Kairat, ki fahimce ni na san kina so na kamar yadda nake son ki. A taka fahimtar ko har kake ganin cewa ina son ka ne? To a yanzu ba na son ka. Kairat ɗin da ka sani a da can baya, to a yanzu ni ba ita ba ce. Don haka ku fita daga idona, kai da matarka, kuma ka gaya mata ta fita daga harkata. Kallo na yayi sosai ido cikin ido sannan ya ce, ƙarya kike Kairat, ina ganin sona a cikin waɗannan idanuwan naki. Sona ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyarki ba Kairat. Tun baki san menene so ba na koyar da ke, don haka ke 'yar makaranta ta ce. Shagala sosai na yi da kallon fuskarsa, abin da ban taɓa samun damar yi ba a rayuwata. Sosai ya dinga yi mini maganganun da na fara neman shagala da sauri ta yi gefe da mayar da numfashi. Don har yanzu ina nan da burin ba zan sauko da wuri ba. Haɗe fuska yayi sosai, ciki alwala ina shirin ki. Ciki duka mace da sauko da je da ɗauro alwala na fito. Yana zaune yana kallon ƙofar har na fito. Dama already ya riga ya saka sallayar, muna idar da sallah ya juyo ya yi min addu'a. Irin addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga sabon aure. Ya kalle ni sosai sai na ga hawaye suna fitowa daga cikin idanuwansa. Ya ce, Kairat, ni ɗinnan da kike gani na san mai sona, haka zalika na san wanda baya sona. Kairat, ki yadda kina sona. Ni na san da hakan mu yi rayuwar aure kamar yadda kowace mata da miji suke yi. Zai gyara dukkanin kurakurai na. Ban ce masa ko ƙala ba, har ya gama surutansa sannan ya fita, sai gashi ya sake dawowa da wata babban leda a hannunsa. Ya aje ta, ya buɗe ya ciro wani abu. Ƙatuwar ɗawisu ce wacce aka bankare ta gasu sosai, ga fresh milk a gefe. Ya ɗauko tsoka ƙatuwa ya miƙo mini. Rufe bakina na yi gam, na murmushi ya yi sada ya ce, Kairat, kyankyaso bayan ki. Ya faɗi hakan da ƙarfi, da sauri na buɗe bakina zan yi ihu. Ya tura mini duka tsokar a bakina, babu damar dawo da ita. Don haka na haɗiye ta a hankali ina hararar shi har na cinye. Ya miƙo mini fresh milk ɗin, na amsa don ina buƙatar hakan. A haka ya dinga bani na ce har sai da na ƙoshi sosai. Ina kallon shi ya fara cin nashi a hankali cikin nutsuwa. Ya kalle ni, ganin da ina kallonsa ya sa na yi saurin juyar da kaina gefe. Ya murmushi kawai ba tare da ya ce da ni komai ba. Har ya gama ya kwashe komai ya fitar da su waje. Sai gashi ya dawo ya zauna a bakin gadon ya ajiye system ɗinsa ya fara aiki. Bai ƙara yi mini magana ba. Yana ɗan satar kallona idan muka haɗa ido sai in harare shi. Shi kuma sai ya yi dariya. Tun na fara gyangyaɗi har bacci sosai ya ɗauke ni. Na ɓingire a nan kan kafet na dinga sharar bacci.
Ya kalle ni ya hau murmushi yana tunanin wani abu ba komai bane sai barin da aka ce Kairat ta taɓa yi. Baya son kawo komai a zuciyarsa, amma haka zuciyarsa ta fara tunzura shi akan Kairat ta yi wani abin da ba daidai ba. Ya ji wani mashi ya tokare shi a zuciyarsa, yana matuƙar son Kairat sosai, so kuma mai tsanani. Shi ya rasa me yasa ya ji a da can baya son ta, ya tsane ta. Sam bai yi wa kansa adalci ba. Anya Kairat za ta iya ba wani kanta kuwa? Sam ba zai yi ba. Kairat mace ce mai kamun kai sosai da kuma kunya, baya tunanin hakan daga gare ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan, ku dinga danna mana subscribe, like da kuma yin comment da sharing a group ɗinku domin ba mu ƙwarin gwiwa. Ma'assalam.